Kai ku ban kiɗan gangar asali. Kwankwasiya kaji gida. Ba ruwanmu da ɗan kucili. Mu mutunci ya fi kuɗi. Shawara ta fito fili. Kwankwasiya kaji gida. Za a ware 'yan asali. Mu mutunci ya fi Honorable Ibrahim ne na Madiye. Kwankwasiya kaji gida. Na Dala ya ce a faɗo asali. Mu mutunci ya fi kuɗi. Kwankwasiya ce asali. Kwankwasiya kaji gida. Ku sani mutunci ya fi kuɗi. Mu mutunci ya fi kuɗi. Madugu ya gaya mana wannan babu mu ba ƙara gaɗe. Duk masoyan kwankwasa na biya ayi mutunci ya fi kuɗi. Honorable Ibrahim Ali na Madidala ya ce mu faɗa. Mu mutunci ya fi kuɗi. Kai ucan madaki na ce ka faɗa. Kwankwasiya kaji gida. Ina kosan waka maza ɓara gyaɗa. Mu mutunci ya fi kuɗi. Wasu kafofotu sai ka faɗa. Kwankwasiya kaji gida. Abba na Abba Al-Mustapha ka faɗa. Mu mutunci ya fi kuɗi. Muhammadu Yusuf Jammo ya ce mu faɗa. Kwankwasiya kaji gida. Abu Tabula na ce ka fito ka faɗa. Mu mutunci ya fi kuɗi. Ala'atu kai ma ka faɗa. Kwankwasiya kaji gida. Kwankwasiya kaji gida, mu mutunci ya fi kuɗi. Madugu ya gaya mana wannan babu mu ba kara gaɗe. Duk masoyan kwankwasa na biya ai mutunci ya fi kuɗi. Kwankwasiya Kaji gida mu mutunci ya fi kuɗi. Madugu ya gaya mana wannan Babu mu ba kara gaɗe. duk masoyan kwankwasa na biya ayi mutunci ya fi kuɗi. Kwankwasiya Kaji gida mu mutunci ya fi kuɗi.